Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuwa fata alkhairi game da gina fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban masu kiran mu suna saka ma'aika masu yi ta wasu ƙarin bayani masu bibiyar wannan shafi na mai albarka to dan Malam TV. To kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahurai asiri a cikin wannan ƙatar kuma gida na mai albarka to dan Malam TV. Yau muna ɗauke da asirin bincike na duba ko neman aure ko takarar siyasa. Ɗan siyasa ne kai, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati ko ma wani irin aiki kake a faɗin duniya kana buƙatar ƙarin haske, bincike, kana buƙatar abinci ko kuma kana tare da abubuwa masu matsaloli ko kuma kana neman aure amma neman auren nan yana neman ya baka matsaloli ko kuma kana wani al'amari na fannin kasuwanci amma kana ganin matsaloli sosai a rayuwarka wanda har kai kake tunanin cewar ba wai lafiya ba. To wannan shine aka ce wai gani ya kori ji. To insha Allah musamman daga ƙasashe daban-daban masu kiran mu, masu neman mu, insha Allah masu bibiyar mu da masu saka mu ayyuka da masu mana fata alkhairi musamman ƙasashen nan kamar irin su Niger, Libya, kamar Chad, Taiwan, irin South Africa, Burkina Faso, Algeria, Liberia, Burkina Faso, Saudiya, Arabia. To insha Allah muna farin ciki sosai kamar da masu bibiyar shafi na mai. To insha Allah yau muna ɗauke da mashahurin asiri na bincike nan take a cikin sauƙi. Wannan shine idan da abin da za ka yi muddin kai wannan bincike za ka ga matsalar da idan ka ga matsala to nan take za ka iya magance ta, ka ga shi kenan a cikin sauƙi nan.